da gani yadda mutanen nan suka nuna farin ciki da tafi da murna da dariya na zuwanka, amma kai kuma wace irin godiya za ka miƙa musu kafin mu ce komai. Godiya ga masoyana, abin da kuke gare ni sun san ba zan manta ba. Gai kama wannan ƙarfe na zama, wani tunani na ne tun da na ce na sari ga aro suke nina wacce na gada masu na ciro. Sun yi na ƙirƙiro, abin da kai na in zafuro.